Akwai wanda ya sami nemin complain cewa yau tsawon wata 6 kenan da aurensa amma ba su taɓa mu'amalan aure da iyalinsa ko sau ɗaya ba. Wani kuma ya ce mini ya yi tsawon shekara 1 da iyalinsa amma mu'amalansu ta aure ba ta fi sau 3 ba. Wani kuma ya ce mini duk lokacin da ya zuci zai kusanci iyalinsa sai gabansa ya gagara shiga gabanta, sai gabanta ya tsoke, an yi ba irin mai ɗin da ba su shafa ba irin maganin da ba su yi ba, amma abun ya ƙi gyaruwa. Wani kuma ya ce sun yi tsawon shekara da shekaru da iyalinsa amma kullum ba ta da ni'ima, kullum zafi take ji, kullum ba ta jin daɗin mu'amalar auren. Waɗannan su ne complaints ɗin da galibi muke samu a wurin ma'aurata. A yau zan faɗa mana wani babban sirri wanda da yawan mu ba mu san shi ba, wanda yana daga cikin abun da yake kawo waɗannan matsaloli, yake daƙile zamantakewar aure, kuma yana fara faruwa ne tun farkon auren. Shi angon shi ke jawo wannan matsala ɗin. Abin da ke faruwa shine a lokacin da mace za ta yi aure akwai kisisina da gulma